haki Yau mutanen duk ba su karaso ba. ina ga majalisun ne gaba Ai ɗaya gurin ba kowa, ni kadai tun da nake ta kwararan. Hai, Ya kai kwayo. ya garin. Ka ce dai kuna hanya dai. Wallahi ka ga mu majalisar ba mutane kenan Ya yau gurin ba ya kowa. ake ciki ne me labari? ya aka yi Ina kwaran ka fa. Kai guri ya guri. Kai, tun da zuwa kun bai kadai. Sai babba, sai babba. Ai baka san wani abu ba. Wai kun san me yake ba ike ban wani mamaki? sai ka faɗa Wai ka san shekaran jiya mun yi tafiya. To muna zuwa sai muka je wani gari. Can Sirare. Can garin da 'yan maka suke kai nika. Kai, garin ana bala'in sanyi. Kai, sanyin da ake a garin nan ya ɓaci. Kai ka san me ban mamaki? Wai mun je garin nan muna mugun jin sanyi. Kawai nake gaya ma, mun je mun tara yayi fa. Mun kunna wuta za mu ji ɗumi. Kunna wutar da za mu yi wai, ita kanta wutar sai ta jawo bargo ta lulluɓa wai ta ma sanyi take ji. Na taba zuwa yankin. Shi ne ai. Na taba zuwa. Ban ba ku labari ba ni ma. muna sauraron ka Kwanaki ina gaya ma an kawo min abinci yunwa ta sarƙafe ni. Yunwa nake ji. Aka kawo min abincin nan na sa shi a gaba nan ci. Kawai abin da zai faru na sa wanke hannuna na sa hannuna zan yi bismillah na ce bismillah nan ci abinci. Kawai na ji abincin nan ina bismillah. Ina bismillah. Shi kan yi abincin shi ma yana bismillah. Na danna ma a har idan na ma. yi abincin Kwarai kuwa. ko wannan kudin duniya ƙarya ake yi yake mana kai ka isa wannan kai ka ci abinci lamari ya layi Za ta iya faruwa lamarin Allah kuma. Za ta iya ban yi faruwa. mamaki ba Shi ne ai. gaskiya ne ni kaina nan ka gani kakana ne ya aike ni kakan kakana 99 Na'am. Na 99. 99 Na san mun taba kaɗa kuka tare da shi. ya aike ni na tafi nan naje nan da kuke ganin wani abu a leda nan gona ce ya aike ni ina bukatar zai yi noma Gona ce anan? Gona a cikin buhu. Gona a cikin buhu. ikon Allah Gaskiya ne haka yake babba ban mun sama ba lamarin Allah. ni ma ba na mamaki ba Gaskiya abin ya yi. Kwarai kuwa na yadda gaskiya ne. Muna jin ka. dan wata rana ne ba na manta aka yi bikin wani yaya namu a cikin gida ana cikin gidan nan aka ɗauko tukunya ƙatuwa aka ajiye sannan aka samu wuta aka hura aka jira aka manta kwata-kwata a ba sa ruwa a cikin tukunyan nan ba Ikon Allah. Ka ce sai ta kone ko? tukunyan nan ta zuciya kawai ta tafi rijiya ta je ta ɗebo ruwa da kanta Da kanta ta kunya ta ɗau ƙafa ta je ta ɗebo ruwa. Ta zo zauna a kai. Gobar ubanka. Banda ƙarya ba. wannan wani abu ne banda kuka ringa giggiro wata Ba tukunya ta higa da kanta ta kamfato ruwa. Haka lamarin Allah ke wannan ba abun mamaki bane Ina jin ka dan su Haka ne ɗan samari. ina jin kaɗan daga cikin nawa labarin haka yake dan su moji haka kwanaki na shirya zan tafi gona na rike fatanya ta na ɗauko garma na ɗauko sai fa zan tafi gona za ka bar ruwa can gona kudu kenan. na duke can gona kudu na duke ina zuwa na ɗago Allah na duke ina ɗago Allah ruwan ya tuwo Ka san an ce noma tuyan arziki. wai saboda tsabar saurin ruwa kafin na zo sai tun gona shawa ruwan ya riga ya je yayi ambaliya sai fa tana zaune an kya bugata Shi kana nufin ruwan kafin ka zo yin ruwan da ka zuwa. ka daina kaɗai ni ban gama ba To ina jin ka. ina zuwa ruwan nan yana ambaliya a cikin tana wai ina zuwa sai naga sai fa nan tana sai Wato rawa ma take Da kenan. kanta. Da kanta saifar. ina gudu take za ta yi cikin tana za ta Ba sai an buga ta ba. sai na ce ta duda haka ba zan buga ta ba sai na je kasan tumatirin na gaba ina tafiya wai Gaskiya. zuwa da zan kasa kawai sai na ga Ban tare numfashinka ba. gaba ɗaya Na'am ba mu naka labarin. haka yake wada Ka san ni masoyi ne nan. wannan A lokacin da nake soyayyan nan tawa. Lela da majanin ina jin To ka. kawai akwai wata yarinya ta bata mini rai. gaskiya Kawai ina tafiya. Na'am. Kawai sai yarinyar nan sai ta ce mini kai. Dan Allah ina son ka. Na ce kina so na. Ina kika gani a jikina da ake ce kina so na. Ce kawai ni dai na yi maka ni. daga titin su maka Ai kai Kawai- Bros ne. To kawai nake ga ma yarinyar nan ina juya da na ji abin ya bata min rai kawai sai na wanka mata mari. gaskiya Dama suna tare. lauhi Dama suna tare da wani yaro. Kawai sai yake cewa kai